shine zan fita. Kamar ya zaka fita? Ban gane zaka fita ba. Tsaya fa, wallahi babu inda zaka je in gaya maka. Kamar ya zaka fita? Ka bar ni a gida tun jiya baka ban abinci ba yanzu ka tashi ka ce zaka fita? Kamar ya? To in ban fita ba zauna ki so in yi a cikin gida? Ai da fitanka da zama ai babu bambanci. Tunda ba ciyar da ni kake yi ba. Wai kai ma tsaya, da kasancewa baka da arzikin rike mata, me yasa ka je ka auro ni? Abin da zaki min kenan? Eh, na maka. Ko ƙarya na yi? Auro kin ma ban ci ki mutunta ni akan haka ba? Baka ciyar da ni fa. Baka ciyar da ni. To me amfanin zama na a gidan nan? Me yasa ka auro ni tunda ka san ba za ka iya ciyar da ni ba? Na aure ki ne fa saboda in tsare miki mutuncin ki fa. Aure mutuncin mace ne fa. Ka tsare min mutunci na. Eh. Ka tsare min mutunci na ba abinci? Ba ciyarwa? Amma baki taba ci bane a gidan nan? Na taba ci. Amma ai ba haka kace zaka ban da zaka dinga bari na da yunwa ba. Ban samu bane. Baka samu ba. Yanzu dai kin gabarin tafi. Allah sa ka dawo gidan nan babu abinci. Wallahi tallahi sai ka kwana a waje. Bugun na zaki? Ni dai na gaya maka ka dawo gidan nan babu abinci ka gani. Ba kana da bakin magana ba, ka dawo babu abinci.